This is very fantastic. Araka chiga bashi. Kuma Allah zai dinga baka albarka mun gane kana da tausayin talakawa. Saboda Allah a haka Allah zai rufa ka. Makiyanka ba za su ganka ba. Na cikin sunan Yesu. Amin. Da ina ke ji da irin kaman baka tafawa cikin sama ba. Ba na tafi cikin sama ko? Ba ji na ne ke tana kula a sama.